Kowa yana ganin abun da kake nunawa kaɗan ne suka san ainihin ka. Ya fi kyau a ji tsoron ka fiye da a ƙaunace ka idan ba za ka iya samun dukka biyu ba. Mutane suna mantawa da mutuwar mahaifinsu da wuri fiye da rasa gadon su. Alƙawari an yi shi ne saboda buƙatar baya, karya shi kuma buƙatar yanzu ce. Wannan kaɗan kenan daga cikin maganganu ɗaya daga cikin shahararrun marubuta da suka taɓa rayuwa a wannan duniyar. Aƙidar su kuma ke gudana cikin zukatan sarakuna da masu iko. Nicollo Machiavelli. Da gaskiya tana kawo kuɗi, da sunan Machiavelli ta ɓace daga duniya kuma da a yau bamu san sa ba. Sai dai ƙarya ce ke gina dauloli. Shi yasa sunansa ta tsira tsawon shekaru fiye da 500 yayin da sunan makiyansa suka ɓace kamar ba su taɓa rayuwa ba a wannan duniyar. Mutane na zagin Machiavelli yau da kullum amma suna rayuwa ne bisa dokokinsa. 'Yan siyasa suna cewa suna kinsa amma suna aiki ne bisa al'adu da yake koyarwa. 'Yan kasuwa na son sa. 'Yan juyin juya hali kuma suna karanta shi a ɓoye. Da Machiavelli na a social media a yau ba lallai duniya ta ƙara shekaru 10 ba. An haifi Machiavelli a shekara ta 1469 a Florence, birni da murmushi kan iya kashe ka fiye da fada. Florence kyakkyawar gari ce kamar zane, amma kuma mai hatsari ne kamar macijiya. Iyalai ba sa yaƙi da hannu, suna yaƙi ne da aure, kuɗi da kuma cin amana. Anan aminci baya da tsawon rai, kuma nan ne Machiavelli ya koyi darasin farko. Duniya ba ta saka wa mai niyya mai kyau, tana saka wa lokaci ne da kuma dabaru. Machiavelli bai taso a gidan sarauta ba, bai kuma taso a gidan arziki ba. Ya taso yana kallon masu iko suna yi kamar tsarkaka alhali suna satar komai. Lokacin da iyalan Medici, attajirin Italiya a wancan lokacin aka kore su daga Florence, wannan lokacin sai aka kafa jamhuriya. Machiavelli ya samu aiki a gwamnati ba dan yana da iko ba, amma dan yana da hankali. Yana rufe bakin mutane, yana kuma buɗe musu idanu. Wannan aikin ya bashi kusanci da sarakuna, fafuroma da janar wanda suke murmushi a fili amma kuma suke shirya makirci a boye. Sai ya haɗu da Cesare Borgia. A nan ne hankalinsa ya buɗe gaba ɗaya. Cesare irin mutum ne da zai gayyace ka cin abinci amma ya tabbatar cewa baka bar wannan garin ba. Mugu ne, mai lissafi, mai saukin aiki. Machiavelli ya kalli yadda Cesare ke amfani da tsoro kamar kayan aiki ba kamar fushi ba. Zalunci ɗaya mai ƙarfi zai sa tsari ga dubbai. A nan ne Machiavelli ya gano gaskiya mai hatsari. Mutane suna mantawa da zalunci da wuri amma kuma ba sa mantawa da rikici. Wannan tunanin kaɗai ya isa ya sa sunansa ya zama abin tsoro a duniya. Amma iko baya da aminci. A shekara ta 1512 Medici suka dawo Florence tare da sojoji daga kasashen waje. Jamhuriya ta faɗi. Machiavelli kuma ya rasa aikinsa, darajarsa da kuma kariyarsa. Sai babban darasi ya zo masa. Cin amana. An kama shi sannan aka zarge shi da tawaye. An azabtar da shi har jikinsa ya fara magana fiye da bakinsa. Da aka sake shi bai mutu ba, amma a siyasa an riga an binne shi. An tura shi gudun hijira zuwa wata karamar gona. Da rana yana rayuwa kamar talaka, da daddare kuma yana saka manyan kaya. Yana shiga tattaunawa da matattun sarakuna da shugabanni da suka gabata ta hanyar littattafai. A nan ne ya rubuta littafi da zai la'anci sunansa har abada. The Prince. Bai rubuta shi don ya faranta wa mutane ba, ya rubuta shi ne don ya gargaɗi masu mulki. Bai rubuta yadda shugabanni za su yi ba aljanna, ya rubuta yadda za su tsira ne a jahannama. A cikin The Prince, Machiavelli ya faɗi abubuwa da mutane ke tunani amma suna jin tsoro su faɗe shi ko kuma su aikata shi. Ya ce dole ne shugaba ya nuna kamar shi mai tausayi ne, kamar shi mai aminci ne, kamar shi mai addini ne ko da ba haka abun yake ba. Ya ce ya fi amincewa ga shugaba ya zama abun tsoro fiye da abun kauna. Domin kauna yana ɓacewa idan wahala ta zo, amma tsoro yana zuwa da lokaci kuma baya shuɗewa da garaje. Ya ce mutane marasa godiya ne, masu sauya ra'ayi ne, maƙaryata ne ko matsorata. Duk shugaba da ya manta da wannan sai ya faɗi cikin sauri da ba lalle ya iya ganin zuwanta ba. Coci ta kishi, masu koyar da ɗabi'u suka rikice, amma sarakuna suna karanta shi a ɓoye. Sauran littattafan sama ba su kasa ba. A Courses on Life ya yaba ma jamhuriya da kuma ikon jama'a, ya nuna cewa ba mugu mutum bane shi, gaskiya ke faɗa. A littafinsa The Art of War ya fallasa dalilin da yasa sojojin haya ba su da amfani da kuma dalilin da yasa ƙasa dole ta kare kanta da kuma 'ya'yanta. A History of Florence ya nuna yadda iko ke iya lalata iyalai daga ciki. Mutane suna kiransa mara tausayi, alhalin ya fi mutane da yawa son yanci. Machiavelli ya mutu talaka a shekara ta 1527. Aka binne shi kuma ba tare da ɗaukaka ba. Jikinsa ya mutu amma tunaninsa yana nan, yana mamaye duniya. Napoleon ya karance shi, Hitler ya nazarce shi, Stanley ya yi amfani da shi. 'Yan siyasan yau suna aikata shi duk da suna muzanta shi. Duk lokacin da kaga shugaba ya faɗi to Machiavelli yana murmushi a kabarinsa domin ya riga ya gargaɗe shi tun kan akai ga wannan gaba.